mutanen mu sun shiga cikin gari to su kyale su yi kamar yadda aka saba. Ina godiya. Raba mu da shedanu. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya nuna wannan rana mai matuƙar muhimmanci ta 17 ga watan 11 na shekara ta 2025 a wannan gari na Zarin Tudu wanda ke kusa da ƙasar Kakumi amma kuma cikin ƙasar Faskari. Da farko dai ina sa in miƙa godiya ta musamman ga ainihin shugabanci musamman shugabanci na 'yan uwan Fulani tun daga kan shi Alhaji Adamu Aliru da shi ainihin babban kwamandan mu wanda shi yanzu kwamanda ne na zaman lafiya kuma malami ne Malam Isa tare da dukkanin sauran shugabannin Fulani da ke a wannan wurin da ma waɗanda ba su a wannan wurin. Sannan ina miƙa godiya ta musamman ga sauran shugabanni da muke aiki tare da su musamman shi mai girma chairman da sauran makarraban shi na karamar hukumar Bakori kasancewar tun wani lokuta ba kaɗan Allah ya sani mun zo mun shiga